iya gaye amma yunwa kawai nake yi na rasa ma me yake min da ka jama'a ga wani aboki na can cin abinci ya gaji kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokin ya kai? Allah kalau ya gida. Addu'a kalau. Alhamdulillah. Allah ya yi gaskiya. Gaskiya ne abokin. San Allah ya ce la yumina ta yuhibbul hakim Ma yuhibbul nafsi ya haqqu. Imanin dan ba zai taba cikawa ba da a ce ni imanin dan mu ni da kai aboki na ba zai taba cikawa ba sai ka so ma dan uwanka abin da yake so. Na yarda da wannan hadisi. Wallahi Na yarda bismillah. Bismillah. Ai haka? Fara abokina. Ana yarda da wannan hadisi. Na yi imani da wannan hadisi. Ga lemun nan shi ma hada da shi. Hada da shi. Kai can gefe. Ci abokina. Ci. Domin kana da a zan cire. Ana imani da wannan hadisi. Ya? Yawa kaga dan matso kusa ka samu ni ina ci. Ni ba nuran sa. Ci ba matsala. Ai na yi imanin. Na yi imanin. Shikenan. Ya. A gan ana irin haka mutum ai zai rike hadisi da alkur'ani ku dinga zuwa wajen abokanan shi kawai inda haka tana faruwa da lemu ga abinci a wannan yanayin ka janyo aya an baka ka Allah na gode wa Allah sarki wanda ya kai ma Yusuf Lisbon